Masoyan Nura M Inuwa dai sun fara zanga-zangar da muka sanar da ku za su fara a kai sakin album ɗin da yake. Abin ba har maza bane suke wannan zanga-zangar, har mata ma. To abin da zai baka mamaki, har wanda suka yi printing ɗin katon hoton Nura M Inuwa suka sa hash a sake mana album. A sake mana album na 2021. Masoyan Nura M Inuwa. To hakan dai kowa yana ɗaukan hoto da abubuwan da ya rubuta a ciki, har masoyanka sun gaku su ga album. To Nura Minuwa da ya yi postin ɗin wasu hotuna daga cikin abubuwan da aka yi zanga-zanga. Nura Minuwa da ya rubuta karo na farko a tarihin waka 2021, ni da ku muka fara wannan tarihin, muka kafa wannan tarihin, masoyana kullum kuna mai da ni na daban, kuma na daban din ne a gona, kuma ku jira lokaci da yardar Allah. Wannan zanga-zangan da kuka yi mini tana da ma'ana da yawa a gona, ta sa ni fargaba kuma ta sa ni farin ciki da ku na kafu. Na kai matsayin da nake labartuwa. To ga dai abin da Nura M Inuwa ya faɗa akan zanga-zangan da masoyansa suka yi akan ya saki album. Barkanku da